wani sauti na mintuna 3 da sakan 15 wanda za ku ji nan ba da dadewa ba ya fallasa yadda wasu manyan mutane da har yanzu ba a san ko su waye ba suka hada baki da gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele game da sakamakon zaben shugaban kasa da za a gudanar a ranar 25 ga Fabrairun 2023. Cikin wannan tattaunawa ta wasu mutane hudu a harshen Hausa, an jiyo yadda mutanen suke murna game da karancin kuɗin da ya biyo bayan sauya fasalin kuɗin da babban bankin ƙasa ya yi. Bisa tsammanin tunzura 'yan ƙasar nan don kada su zaɓi ɗan takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar APC wato Asuwaji Bola Ahmad Tinubu. Tare kuma da ƙarfafa zargin yin hakan don baiwa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar wanda ake zargin mutanen hudu da haɗa baki da shi don cimma manufarsu. Mutanen hudu sun bayyana yadda Atiku Abubakar ya rantse da girman Alƙur'ani cewar ba zai sauke Emefiele daga kujerarsa ta gwamnan babban banki ba matukar ya sami nasarar lashe zaɓe. Bayan haka suka ce Atiku ya yi alkawarin ba su damar cin karensu babu babbaka a fannin kasuwancin da suke yi na sauyin dala da kuma na mai da iskar gas. Duk da dai wannan sauti bai bayyana inda aka ɗauke shi ko kuma yaushe ba, bai kuma bayyana muryoyin suwaye ko kuma ta yadda aka naɗe su ba, amma dai muryoyin uku daga cikinsu sun yi nuni da abin da ka iya cewa tattaunawar sirri ce da aka yi a wani wuri da za ta iya zamowa ko dai cikin ƙasar nan ko wajenta. Cikin sautin muryoyin wani da sunansa ya bayyana a matsayin Alhaji na shaidawa sauran cewa ya gana da Atiku a kasar Dubai da kuma Saudi Arabia. Sai dai bai faɗi sanda suka yi ganawar ba, amma dai ya ba da tabbacin yarjejeniya da tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma sun yi masa alkawarin jawo masa ƙuri'a. Shi dai wannan Alhajin ya ci gaba da bayyana yadda tun farko suka tattauna da Asuwaji Bola Tinubu kuma suka buƙaci Tinubu ya amince da wasu buƙatunsu kafin su bashi haɗin kai. Ya ƙara da cewa Tinubu sam ya ƙi ba su haɗin kai, a maimakon ba su haɗin kai ma Tinubu har cewa yayi zai warware batun sauyin naira in har ya ci zaɓe. Ɗaya daga cikin masu tattaunawar cewa yayi a lokacin ganawarsu ma Tinubu har zargin su yayi da kasancewa marasa kishin arewa, hakan sai ya ba su dariya. Har ma dukkansu suke tambayar juna ko Tinubun ya fi su kishin arewa ne? Ga dai cikakken hirar da waɗannan mutanen suka yi wanda wani kamfanin jarida ya zaƙulo. Abbar fai kofar nan. Ka shaga. Alhaji ai gari ya ɗauki ni fa. Maganar canjin kuɗin nan. Wallahi tallahi. To ba aikin ku bane. A to ya ba. Aikin ku ne. Alhaji ban tambaye ka ba wai akwai kai da Atiku ne. Waziri? Ai na zaci nema bayani. Sai dai za ka bi. Ok. Ai alhamdulillah mun haɗu da shi a Dubai. Sannan muka ƙara haɗuwa da shi ma a Saudi Arabia. Tafiya ka kenan? Mun haɗu da shi sosai kuma duk wani request ɗinmu da muka nema a wajensa alhamdulillah ya amsa zai. Masha Allah. Yawwa maganar license ɗinmu na oil and gas da kuma business ɗinmu na dollar. Da yawan alƙawari insha Allah za mu ci gaba da shi. Insha Allah. Akwai maganar Emefiele ma. Kawo fahimtar cewa ba zai canja shi ba in Allah ya sa an samu dama. Zai ba shi dama ya ci gaba da yi har zuwa ƙarshen tenuwa na shi. Sannan kuma zai haɗa mu da yaransa kamar yadda ya mana bayani guda biyu waɗanda za mu ci gaba da business ɗin tare da su. Kaga abin yayi daɗi kenan. Sosai ko dai an samu hakan to abin yaran sai mana da Qur'ani yaran sai mana da Qur'ani za mu ci gaba da abubuwan ba wani matsala. To kaga yanzu sai dai magana waziri kenan. To kaga in aka haka an yayi kyau sosai. Sosai fa. Saboda kaga tun farko ai da Asuwaji muka fara zama. To an yi zama da shi kenan. Asuwaji ai mun zauna da yawa da shi. An zauna da shi an yi magana. Amma ya ƙi ba da haɗin kai ko? Ya ƙi ba da haɗin kai. Wai yana nuna mana cewa wai ai shi kishin arewa. To mu zai nuna kishin arewa ka duba fa da Allah da. Dan arewa ne ke. To ni ba abin da na gani kenan. Dan arewa ne ke. Gyaran Najeriya ya zo ko? Gyaran Najeriya ya zo. To sai ya gyara magana. Ka san yanzu mu babban matsalar shi ne ka san fa Buhari suna tare da Tinubu sosai fa. Ta ƙarƙashin ƙasa ko? Suna tare kuma muna ta ƙoƙarin da yadda za a ci gaba da samun yadda abubuwa ba su kasance. Kawai dai ƙoƙarin da ya mana shi Buhari da ya dage aka yi wannan canjin kuɗin nan. To shi ne zai ƙara mana advantage. Ka gane? Zai ba mu advantage sosai wannan canjin kuɗin. Shi ne abin da muke jin daɗi sosai. Ta gaba ta kai miki. Sosai fa.
kuma ka san fa shi Asuwaji ya yi alƙawarin cewa wannan money redesign din nan ba zai cancelin nashi da gaske yayin da ya zo mulki. Abin da ya ce kenan in ya zo za a yi cancelin din wannan redesign din da aka yi na notes din nan. Za a kasance da tsoho da sabo da ana amfani da shi, ka gane? So shi ne dai abin da shi Asuwajin yake emphasizing a kai. kaga akwai issue Wane ne? ina gaba Okay, ina